Labarina, masoyi na kaso da hagu da dama. Labarina, Idan kai ka faɗe shi ban musa ban ba kai, ashe ka ga kaso da ba kaɗan ba. Zare na so na soyayya mai naɗe wa kowa, da yan naɗe ni can zuciya sai na kama kewa, na kama na riga na kamu bani da ta cewa, ƙaunar kake ta ƙara buga mai. Kin gana daina san kitiran da kika ce baki suna, ke kika nushe ni ko mene za na yi wani san matsayina, ko mene ne za ya faru da ni in kare mutunci na, kar in bari so ya kai ni garin da ba za na jure zama ba. Na sani wanda zai so ki tamkar ne samu babu lallai, domin dukkan zuciyata na kulle na baki dukkan makullai, zato na koda cikin jerin da na baki ne da dalilai, da yasa nake son ki a ranki ba za ki kasa bangon zama. Ashe wanda zuci take so ba shi yake santa ba, wanda rai yake marar shi a so bakin haka dozarta ba. Idan so ya rufe ba idanuwa suke san baka gan shi ba, kana babu hanyar da za ka tare shi ba zai ki riskar ka ba. Kitina ba dare ba rana duk rakiyar so hakan kina yi, inda har akwai abin da zai sa ki walwala dole zan yi. Na in ganki safe dare marmashi a fuska kina yi, domin hakan ban ganin wahala ba abin da kai na ke ban ba. Akan kina jure rani na jure zafi na jure sanyi, wata rana ko da na so ganin ki sai na kare bala'i, kuma babu gajiya ban ganki ba dawowa gobe na yi. Fata na ni bai wuce haran ki ba da gwarban zama ba, na jure zaki da kyara kan ki bani kallon su komai, jikina ya karɓi duka kan ki ne a so gane jarmai. Na sha faɗa da masoyan hakika akan kikin san da komai, ni dai kawai a ido na abin da nake gani bai fike ba. Kiran waya zan kira ki sau 10 guda ba za ki ɗagan ba, kin ce ba kya kusa in kin dawo ba za ki kiran ba, kuma ba na fushi ba za na iya miki korafi ba. Allah sarkin zuciyar so ba za ta ga laifin ki ko guda ba. A gari ana ce da ni majanunin ki haukan san kina yi, yan uwa suna kokarin ganar da ni na kyale ki bani, ni zato na kin fara so na jamin aji kawai ne kike yi. Rana guda kika ce ko zan mutu so ba za ki kulan ba, na yi nusar da ki akwai haɗari zan iya rasa raina, akan gwiwata na durkusa miki don ki gane batuna. Kika ce da ni rankiyar so na daina ba za ki ban agaji ba, na sufar waɗanda za ki so hanya guda ban ɗauko ba. Zafin sukar zuciya na rashin tallafin soyayyar kinaji, na kokan fili da zuciya har sanda na yi na gaji, kamar ba zan rai ba kuma na warke duk da kin hanan agaji. Yau kuma ya zaki ce na so kike san ba zan ba kula. Ashe so yana da rana, yau gashi kin dawo,
farko ka baza na so ki ba ke ce ki ka jawo so na ki san babu shi a rai ba hanyar ya dawo rakiyar san ki na yi can ana ba zan sake yi ba kin koyar ni daga hankali yanzu na ga komai bani babu wahala a so ba za na kuma ba sa'aranki dai ni zan ba ki so ba zan taimaka ba shure-shuren ki ba za ya sani ki tafi da ya can ki barwa gaskiya kin haɗu duk namijin da ya same ki a matsayin miji ya yi babban dace ina son ki ina kaunan ki duk duniya ba wanda nake so sama da ke ki taimaka ki amshi soyayya ta dan Allah ko na fita daga cikin halin raɗaɗi da kunci da tashin hankali da nake ciki masoyiya ta abu ina ganin ne ki sallama ya kai so bakwai na daɗe ban ga mace mai kyau irin wannan ba godiya ta zama dole ga ubangijin da ya halicci duniya da abin da ke cikinta barka da rana kanwata kula da ni mata ya za ki ja mu da nisa haka ina ki ga aje motar ta ɗin alkawar zan zamo sani ba kya so ki rage ma irin mu hanya ne mota kuma ne maka kama da wanda take da mota ne yanzu haka ma damuwan da ke damun so da zuciyar ta ma ya kumbura amma mun mata alluran bacci nan da awa 6 za ta farka a gane ko? na gane ban wanke ji mai alkawar zan zamo wallahi ina takaici yarda da ni da su a rayuwata so sanadi ne ina son ki gane in babu ke babu ne wannan ranka ya daɗe ina jin ya wala mai kanwa an sace mai agwagi guda 8 agwagi wallahi a gari na hap ai mai garin na ya lallace fiye da yadda kake tunani kwanaki yasa dama na so in baka shawara ɗan ƙato da garo goren nan sannunku waye wannan ku da alaji kenan ai da alaji kenan wallahi to da alaji ya gari nan da zuwa mai gari an baka maka wallahi alhamdulillah waziri sai zan je maka nan yanzu kai dan alaji ka biya mai gari dai maka wata ma kuka yake waziri an biya maka wallahi ka mutu ai sai tare da waziri wallahi na alhaji kuma rabon maka da rana haka ka biya ma mai gari ka biya ma waziri to kai ma an biya maka a to alhamdulillah ashe zan shiga jirgin su mai gari alhamdulillah alhamdulillah to jama'a ai sai mu wannan ba Allah kul wallahi ko a kul wallahi ma an biya maka ya san biya maka to a hada da ina kalkausa ina da naka wallahi an baka maka to fa kai ba dan alaji ba ko dan gafaka ne kai ka bari iya ni da mai gari mu tafi Saudiyan nan ka biya kul wallahi maka kai to wannan to kuma hukaci ne mai to ai ni na ganshi kuma da kamalan shi ba wani bige da yake baya duka baya mai gari dukan ma ka tuna mu wallahi ka tuna